الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 26 haka ne ko yau 26 ko 26 ga watan 27 ga watan Shawwal a yau shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 29 ga watan sha biyu shekara ta 2002 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarkar kitabun tauhid, wannan kuma shi ne darasi na 14. Darasin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen babin da yake magana a kan cewa yana daga cikin shirka al-isti'azatu bi ghayrillah. Sannan muka sake karanta babin mina shirki an yastaghitha bi ghayrillah aw yad'u ghayrahu, yana daga cikin shirka mutum ya nemi taimakon wani Allah cikin abin da ba mai iya yi sai Allah, ko ya ce zai kira wani Allah. Yau kuma za mu tashi babu qaulin Allahi ta'ala a yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasra. Cikon ayar wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusahum yansurun wa qawlihi wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. الآية. وفي الصحيح أن أنس قال شج النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوم أحد وكسرت رباعيته فقال كيف يفلح قوم شجوا نبيهم، فنزلت ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. Babin da za mu shiga yau babi ne dangane da faɗin Allah ta'ala a yushrikuna ma la yakhluqu shay'an. A yushrikuna shin mutane sa rinka shirkantawa, sa rinka haɗawa tare da Allah, su rinka haɗa ma la yakhluqu shay'an, abinda bai zai halicci komai ba. Wa hum yukhlaqun, kuma su ne ma ake halitta. Wa la yastati'una lahum nasran, kuma ba su da ikon taimakawa wani. Wala anfusahum yansurun, kuma ko da kawunansu ma ba su da ikon taimakawa kawunansu. Yanzu masu irin wannan sifa ta gajiyawa ya cancanta a sa su su zanto kishiyoyi ga Allah, a ce abin da Allah kaɗai za a roƙa a wajen shi sai a roƙa a wajensu, ko a ce abin da Allah yake banta da shi na sifofin kamala, sunaye mafiya kyau na cancanta ta fuskar rububiyya ko uluhiyya, sai a yi itikadin haka ga waɗanda wannan shi ne halinsu, waɗanda suke da ɓangarorin rauni wanda aya ta yi bayani ya halatta a haka ko bai halatta ba. Bai halatta ba, domin a yushrikuna hamzatul istifham, wato tana ƙunshe da tambaya, wanda a cikin tambaya akwai nau'i na jayayyar abin da mutum. Ina fata an fahimta. Idan ka hana mutum wani abu yayi, sai ka ce a fa'alta zalik ma annadina haituka amu, yanzu haka ka aikata tare da cewa na hana ka, kana jiran ya baka ansa ne ko kana masa inkari? Inkari kake masa na abin da yake, don haka ba wai tambayar ake nufi ba. A yushrikuna, shin yanzu sai shirka ba na bai dace ba su sanya ma Allah kishiya, kuma kishiyar ga bangaren rauninta la yakhluqu shay'an, abin da shi ba iya halitta mana abu. Wa hum yukhlaqun, hasali ma su ake halitta. Wa la yastati'una lahum nasran, kuma ba su da ikon tallafa wani. Wa la anfusahum yansurun, kuma ko da kawunansu ma ba za su iya taimakawa kawunansu. A nan gurin sai Ubangiji ta'ala ya nuna dukkan wani wanda za a roƙa domin yin wani abin da ba mai iya yinsa sai Allah, to wannan wanin fa yana da ɓangarori da suke nuna rashin cancantar a yi masa haka. Kaɗan daga cikin aya ta yi bayanin abu guda huɗu. Abu na farko dai la yakhluqu shay'an, ba a iya halittar komai.
ba wanda yake da iko yin halitta sai Allah shi kada ne Allah zai khalaqa fa sawwa wanda zai kaddara fa hada shi kada ne mai halitta mai samar da abu daga babu mai kulawa da abu bayan ya halitta shi amma dukkan wanda ba Allah ba bai da iko yin halitta sawabin annabi ne sawabin manzo ne mala'ika ne aljanna bil adam ne wali ne shehi ne ko kane dukkan wani wanda ba Allah ba bai da iko yin halitta la yakhluqu shay'an to ashe duk wanda ba da iko yin halitta ba yanda cancantar na a bashi wani bangare na bauta abu nabi wa hum yukhlaqun su kansu halitta su akai cewa an halitce su wannan ya nuna da babu su kenan to kuma duk abin da ya zanto da ba a yi da shi ba wata mutana kuma za a yi wato dan adam wujudun baina adamain kenan wato kamar saman mene a tsakankanin rashi guda biyu rashi na farko lokacin da babu dan adam din rashi na biyu bayan mutuwarsa sai wannan ya nuna dukkan wani halitta ba Allah ba wato da can babu shi sannan kuma jaizun an yi mutum ya halatta a neme shi wata rana a rasa tafiyar da shi da rashin sa yana karkashin ikon Allah in ya ga dama sai ya tafiye da shi in ya zaɓi in ya sha yi zuhibukum wa ya tafi halkan jadidin wa ma zalika alal zan biya zai in ya sha yi zuhibukum ayyuhan nasu wa ya tafi akhariyin wa kana Allahu ala zalika qadira dukkan abin da samar da shi aka yi halittarsa aka yi ashe bai cancanta a bashi wata sifa daga cikin sifofi na ilahantaka ko rububiyya abu na uku wala yastati'una lahum nasran ba sa iya tallafawa waɗanda suka roke su abu na hudu wala anfusuhum yansurun ko da kawunansu ba za su iya taimakawa kawunansu sai Allah ya taimaka musu dukkan wanda ba Allah ba yana da wannan bangalorin gajiyawa guda da farko baya iya halitta na biyu shi kansa halitta shi aka yi tun da ko'an halitta shi akwai bangare na rauni tattara da shi na uku baya iya taimakawa wani na hudu baya iya taimaka kansa a nan gurin ubangiji ta'ala bai ce ba la yansurunahum wa la anfusuhum yansurun sai ce la yastati'una lahum nasr domin inda ya ce la yansurunahum ba sa taimakonsu ta iya yiwuwa suna da ikon taimakon kawai sun ƙi ne amma da ce wala yastati'una lahum nasr me yake korewa ikon ba su da ikon yin taimako din ma'ana ko sun so su yi za su iya ba za su iya ba shi ne wato yadda larabcin sakon da larabcin yake isa wake to dukkan mu wanda ba Allah ba kai ashe Allah ne kadai shi kadai ke ba da abokin tarayya ba a jingina amfani ko rashin sa sai gare shi da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa ya fada wa mutane ba ya da ikon cutarwa ko amfani an gane ku qul inni la amliku lakum darran wala rashada bana iya mallaka muku cutarwa bana iya mallaka muku wata shari'a wani abu mai amfani duk wannan yana hakkin yana hadin Allah qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajra min dunihi multahada babu wani wanda ya isa ya bani kariya idan Allah ya nufa cin da wata azaba kuma ba ni da wata mafaka da zan je in boya idan wani abu ya nufo ni sai dai wurin Allah ne shi kadai manzon Allah aka ce shelantawa duniya haka wanda ba shi ba mun baga Allah ke tunda manzon Allah shine shugaban kowa shine shugaban halitta shi Allah ya fi kauna shi yake da matsayi na hulla shi ne yake da imama ta karshe a cikin halittun Allah ba irin sa amma tare da haka aka ce ya sanar da mutane baya iya mallaka musu amfani baya iya mallaka musu cuta sai wani wanda ba manzon Allah bai iya samun wannan dama ko wanda zai iya samu tunda aka fara ta kan manzon Allah walla amliku nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah wa law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani as-su'u in ana illa nadhirun wa bashirun li qaumin yu'minun manzo Allah ba ya mallaka kowa komai mallakar komai a hannun Allah yake Allah ne ne wanda yadihi mulkutu kulli shay an gane ku fa subhanallazi bi yadihi mulkutu kulli shay wa lahu al-mulku qul man bi yadihi mulkutu kulli shay wa huwa yajiru wa la yajaru alayhi in kuntum ta'lamun Allah ne kadai ke mallakar ba
to tunda ko Allah ne kadai ke mallakar sa idan kai itikadin manana mallakar wani abu a sama ko kasa ba Allah ba ka sanya ma Allah ke shege idan kai itikadin manana iya cutarwa ko ya amfanar cikin al'amuran da Allah ne kadai ke iya su ka sanya ma Allah ke shege kudirin haka a zuci ka sanya ma Allah ke shege ba wai sai ka fada da baki ba ka ce nayi shirka yayin da wayar mai shirka ya ce yayi shirka ko sai Abu Jahil ba sai da shirka suka ba taqarrubi suka zuwa ga wadanda suke itikadin cewa masu salaha ne ba na abuduhum illa li yuqarribuna illa Allah amma ba za su ce sun yi shirka ko kafirci dai idan mutum yace yayi shirka ko kafirci to ai akama ala nafsihi hujja ya tsere wa kansa hujja wanda ya baiwa kowa dama ya ambace shi da suna kafiri ko mushriki amma cewa zai tauhidi yayi ko wasila yayi ko wasita yayi ko kabin kafa yayi da duk abin da zai kokarin ya canja masa suna shi ko tuwo ba a canja masa suna duk yadda aka je aka dawo tuwo sunan sa tuwo duk inda aka je aka dawo shirka sunan ta shirka bid'a sunan ta bid'a ba yadda za a yi watan wata rana shirka ta rikide ta sa rigar tauhidi ta zanto ta yi kama da shi ba yadda za a yi watan wata rana bid'a ta canja kama da tsari ta yi kamanceceniya da sunna ba zai bid'a ita ce bid'a sunnar ma yake kuma ita ce sunna ina fatan kun fahimta anan gurin al-Imam Sa'd yace hadha shurubun fi barahin at-tauhid wa dillati kai tsaye an shiga ne cikin bayyana dalilai na tauhidi da hujjojinka fa tauhidu lahu min al-barahin an-naqliyyah wa al-aqliyyah ma laysa li ghayri tauhidi ne kadai abin da yake da dalilai na shari'a da dalilai na hankali irin wanda sauran matsaloli na addini ba su da wannan dalilan cikin ayoyin al-Qur'ani galibin tauhidi haka hadisan manzon Allah galibin tauhidi an gane ku fa taqaddama anna at-tauhidai فتقدم أن التوحيدين توحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات من أكبر براهينه وأصغبها ويارك آيات بات أبايا نوعك التوحيد مدابيسين التوحيد الربوبية وتوحيد يداد الله لكأي تاتي تفسكر أيكرنا وتوحيد الأسماء والصفات لتوحيد كأي تاتي الله تفسكر صنع يرسفوبي من أكبر براهينه وأصغبها وأن نصنع لكي ما في زماما ينوجوجي wato ainihin na tauhidi din falmutafarridu bil khalqi wat tadbiri wanda yake kadaituwa ta fuskar samar da halitta da gudanar da halitta din dan samar da halitta daban kuma gudanar da ita kuma daban da an samar da ita ba tare da an kewaye ta da kulawa ba da kuma sai ta gayyara da sai ta tozalta amma ubangiji ya samar da halitta kuma sai ya kewaye ta da kulawarsa subhanahu wa ta'ala ya agana mata ya sama mata mai zata rayu a kai tun daga iskar shaka har wurin bacci har ruwan sha har tsirrai da za su fito don mutum ya samu abincin da zai ci ko kuma dabba ta samu ciyawa da za ta ci duk wannan wata inaya ce ta ubangiji inaya ilahiyya ne shi kadai ya kadaita ta hanyar halitta da kuma at-tadbir wal mutawahhid fil kamal al mutlaq wanda yake daya daya fil kamal al mutlaq wajen kamala wanda ba ta da iyaka cika da batsewa marar iyaka marar karshe min jami'il wujuhi ta kowace fuska huwa alladhi la yastahiqu al-ibadata siwahu shine wanda ba wanda yake cancantar bauta sai shi to wanda ne wanda zaka ce kamili ne ta kowace fuska ba wanda yake kamili ta kowace fuska sai Allah domin kowa koda ya zama kamili ta wani bangare zai zama naqisi ta wani bangare kuma koda ya zama kamili to zai zanto ya dara wani kamala ne ko ya dara wadansu kamala a ƙarshe dai ba za a ce ya dara kowa da kowa har Allah ya dara kamala ko ya yi daidai wa daidai da Allah ta fuskar kamala da haka Allah shine wanda yake allazi lahul kamalul mutlaq kamala wato ta kowace fuska kamala mara ƙarshe mara iyaka min jami'il wujuh wa kadhalika min barahin at-tauhid ma'rifatu awsaf al-makhluqina yana daga cikin dalilan tauhidi kuma ka gane siffar waɗanda aka halitta yaya siffofinsu suke wa man ubida ma Allah da wanda duk za a bauta tare da Allah fa inna jami'a ma yu'budu min dunillah domin duk wanda aka bautawa ba Allah ba min malikin ko kace min malakin sawa'un mala'ika ne wa basharin ko dan adam ne wa min shajarin ko bishiya ce wa hajarin da wani dutse wa ghayriha da wani su kulluhum fuqara'u ila Allah dukkanin su mabukata ne zuwa ga Allah kowa yana da bukata zuwa ga Allah sawa'un mala'ika ne mutum ko mala'ika ne ko mutum ne ko aljanna ne ko dutse ne ko bishiya ce ko tsuntsu ne ko ma wane ne yana da bukata zuwa ga Allah
ba wani wanda ya sai ce ni wadanta ce ne ba na bukatar komai a wurin Allah. Da ya faɗa haka lokacin da yake magana din zaka kare ta shi, ka ce harshen da kake magana da shi din nan ya kare ta, domin ba kai kawai kanka wannan harshen ba, ya wanda ya gudanar da harkuwa su kuma daga wakilka ya kare ka, don ba ka gudanar da wannan yawo kasar da take dauke da kai ta gari ta kadan ba kai ne kai kasar ba wani gidane ta Allah samar da ita samun da taimaka rufi haka mai kai kalaci da shi wani zafi mai kaci da rana mai kaci da zarbi ya kare ta ka dan ubangiji ne saukar da ruwa fitar da tsaron da ka samu abin da kaci ko ka samu abin da ka sa waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun inna sabbana al-ma'a sabba thumma shaqqana al-ardha shaqqa fa anbatna fiha habban wa 'inaban wa qatban wa zaytunan wa nakhla wa hada'ika ghulba wa faqihatan wa abqa sai ce mata allakum kum din nan ta shafi kowa da kowa cikin bil adama mata allakum wa li an'amin ila mata amrita wato Allah ne yake da kamala mutlakar kamala duk wanda ba shi ba faqiri ne zuwa ga Allah ajizuna duk wadanda ba Allah ba gajiyayyu ne su laysa bi yadihim min an-naf'i mithqalu dharra fa hannun su ba su da wani abu na amfani da yake ya kai girman kwayar zarra duk komai mallakar Allah wala yakuluna shay'an wa hum yakulun wala yamlikuna dharra wala naf'an wala mautan wala hayatan wala nusura duk halittu ba sa iya ba sa halittar komai su halittar su aka yi ba sa mallakar cuta ko amfani ko mutuwa ko rayuwa ko farfado da mutane bayan mutuwar su wallahu ta'ala huwa al-khaliqu li kulli makhluqin wa huwa ar-raziqu li kulli marzuqin al-mudiru li kulli al-umuri kulliha ad-daru an-nafi'u al-mu'ti al-mani'u alladhi bi yadihi kulli shay bi yadihi kullu shay wa ilayhi yurja'u kullu shay wa lahu yuqsadu wa yusmadu ko kace walahu yaqsidu wa yasmudu wa yakhdahu kullu shay yace ubangiji ta'ala ne mahallicin dukkan wani abin halitta mai arzuta dukkan wani wanda aka arzuta mai gudanar da dukkan al'amura mai tutarwa da amfanarwa mai bayarwa tare da hanawa alladhi bi yadihi kullu shay wanda hannunsa komai yake wa ilayhi yarji'u kullu shay komai makomarsa mutukarsa kuma zuwa ga Allah ne daga Allah yake kuma gare shi zai koma walahu yaqsidu wa yasmudu wa yakhdaru kullu shay kowane irin abu Allah yana fata ga Allah yake gabatar da bukatar sa ga Allah yake kaskantuwa wa anatil wujuh lil hayy al qayyum wa qad khaba man hamala dhulma ina fata mun fahimci wannan akwai wanda zai musu akan dukkan wannan bayani ba wanda zai iya musu kan domin ayoyin alkur'ani sun fi so shurin masaki waɗanda suke tabbatar da wannan hakika a yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhluqun wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusuhum yansurun ina jin ba'anar ayar ya fito sosai sosai to amma wani abu da za mu sake kallo a cikin ayar da ya ce a yushrikuna ma la yakhluqu shay'an ya ce yakhluqu kaga فعل مضارع فاعله ضمير مستتر جواز تقديره هو دنا يعود على ما دنا بمعنى الذي ايشركون الذي لا يخلق شيئا شي متاني سا يا سانيا وند يكي بايا اي حالتان كومي ا متسين كيشي يا الله يا حالتي سي هكا يا داتي سي هكا sai ce wa hum yukhluqun alhali su ake halitta ana magana akan mufradi sai kuma ka koma kan me jam'i domin ya khluqu ba guda ɗaya ba kenan inda za a tafi da zancen a tsarin da ya taho da sai a ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa huwa yukhluqu wa la yastati'u lahum nasran wa la nafsuhu yansuru tunda yakhluqu fi'li ne da aka jingina zuwa gaba abu daya amma yukhluquna an jingina shi zuwa gabi jami to dan me za a fara da mufradi ya koma jami ina fata kun fahimci iskalin kun fahimci rikicin dan ba da amsa sai malamai suka ce saboda shi lafazin ma a ganin ido yadda yake ta fuskar lafazi mufradi ne amma ta fuskar ma'ana tunda mausuli ne yana zuwa da ma'anan jami ina fata an fahimta dan haka idan aka jingina masa fi'ili mufradi an yi izina ne da lafazin
lafazi ne mufradi, idan aka jingina masa wato lamiri ya zanto cikin jam'i to an yi izrani da ma'anarsa. In mun kalli ma'ana jam'i ne, in mun kalli lafazi mufradi ne. Daidai da kace wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin. Da kace wa minan nasi man, kaga lafazin man a ganin ido mufradi ne, da haka sai kace yaqulu, amma ta fuskar ma'ana jam'i ne. Da kace amanna billahi, man yaqulu amanna, bai ce man yaqulu amantu, da mutum ɗaya ne da sai ce mai amantu, amma tun da mutane ne da yawa amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai kuma Allah ya ce wa ma hum, hum din nan yana kuma zuwa gabe, man din can dai man, wa ma hum bi mu'minina. Inda a ce an tafi akan lafazinsa, da sai a ce wa minan nasi man yaqulu amantu billahi wa bil yawmil akhir wa ma huwa bi mu'minin, sai zanto duk an tafi da shi kan menene mufradi, an kalli mai kalmar ba ma'anarta ba. Amma idan an kallo kalma sai a ce yaqulu, idan an kalli mai ma'anar kalma sai a ce amanna, sai a ce wa ma hum bi mu'minina. Allah sa kun gane, ta tabbatar ko ku gane ba, yana da lada insha Allah. Inna al-amalu bin niyyati. وقوله دفن الله تعالى والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. والذين تدعون من دونه ودن دا كوكي كيرا تدعون كينا كوكي كيرا من دونه ما الله با ما يملكون من قطمير باقا هي واللكر قطمير قطمير اتفاقا لكما واتكا لكما يمبنن منه إذا نسيك لديون سكين قلنا نجوابا قلت اتكا تتكا دوا كاكده كان كان ترى بكينا أكينونا. Duk waɗanda za ku kira, duk waɗanda za ku roƙa ba Allah ba sa iya mallakar wannan, ballantana abin da ya fi wannan. To wanda baya mallakar qitmir, ka roƙe shi arziki, ka roƙe shi da, ka roƙe shi haihuwa, ka roƙe shi cin zaɓe, ka roƙe shi cin nasara, ka roƙe shi cin jarabawa, ka roƙe shi wani abu, qitmir baya mallaka. Ma yamlikuna min qitmir, wato da sai a ce ma yamlikuna qitmiran, idan an ce ma yamlikuna qitmiran sai zato qitmiran din nan nakira ce fi siyaqin nafi, wanda tana fa'idantar da umum, ba sa iya mallakar ko qitmir ko wani iri qitmir. Amma sai aka ce ma yamlikuna min, wanda min din nan tana ƙara ƙarfin ma'ana, saboda a ce ba a kawo ta ba, ko da ba ita zance din ya cika, amma kawo ta kuma yana ƙara ƙarfin ma'ana, wato kaiwa matuƙa wajen kore mallakar wani abu a wurin bayi. Duk cikin bayi ba mai mallakar wani abu a sama ko a ƙasa, shi kadai ko tare da Allah ko ya tallafa wa Allah ko yake da baki da cewa ya akai Allah ya mallaki wannan abu, ba wanda yake mallakar abu a kadai sai ko ya mallaka tare da Allah ko kuma ya taimaka ma Allah, Allah ya mallaka ko akwai ma yamlikuna min qitmir, ba sa iya mallakar ko da qitmir. Da haka sai Allah ya ce in tad'uhu la yasma'u du'a'akum ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. إن تدعوهم إما هركم كراهم لا يسمعوا دعاءكم بذات تذكركم أبنتي بذات أنسابكم إما كنكراهم بذات تذكركم ولو سمعوا إما استجابوا ما استجابوا لكم بذات أنسابكم. هذا أنا أقول وبنجد هذا زينونا نفر كوني بذات wannan sai nuna wadanda suke bada su ba sa ji walau sami'u in ma sun ji kaddara ma za su ji din masu jagorar ba za su yi an samu ba wa yawmul qiyamati yakfuruna bi shirkikum ranar ta kiyama kuma za su kafir cewa abin da kuka yi bara'a da ku. Ina fata mun fahimta yawmul qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan wa ma lakum min nasr. Sashin ku zai la'anci sashi a ranar tashin kiyama, sashi zai kafirce da sashi a ranar tashin kiyama. Mabiya za su bijirewa wannan da suka wabe ya suka dauka da ana iya roƙon sa, suna iya taimako ko su kashe ko su raya ko su arzuta. Sai a ce kun yaudare mu, ba ku iya mallakar komai, ko an yaudare mu, waɗansu sun yaudare mu game da ku, sun ce kuna iya mallakarwa, ku cutar ku talautar, a ce ba ku iya yi. Su kuma za su ce ƙarya kuke mudawan ba mu muka samu, su su ce ku ka samu wanda ya ce ba mu muka samu, ba su rinka la'antar juna a gaban Allah ranar tashin kiyama. Iza tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. ranan da wadanda aka bi za su barranta daga wadanda suka wa biyayya, wadanda aka bi za su ce mu ma idan ma muna dama a koma gidan duniya mu barranta, kowa zai barranta da kowa ba. Iza tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabahu, wadanda aka wa biyayya za su barranta daga wadanda suka bi su, su ce wace ku bi mu, wadanda suka biyayya za su ce ina ma a mai da mu gidan duniya mu yi bara'a daga can, irin yadda suwa da suwa da suwa da suka yi bara'a. فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا التي كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم. أيوة إن سمى بيتوا أشكال القرآن لو كده وانا ما أنا ننتي من سورة البقرة سنزو تكن سورة الأحزاب سنزو تكن سورة العنكبوت سنزو هاتكن سورة السبع سنزو إن بعدهم كده دو أبين دو نكيل دوا dukkan wani wanda zai jagorance ka ne bisa da tsarin Qur'ani da hadisi, kamalar malami da tsoron Allah sa da takawarsa da walitakarsa tana bunƙasa ne idan yace da kai kabi Allah kabi manzon Allah, amma lokacin da yace kabi ni to ya cire ka daga tafarkin manzon Allah ke don shi dan me ake bin sa, kafin sa ba an yi mutane ba shi suka bi bayyare ba ma ba ai halicce shi balle tarasu bi shi, bayan ya mutu ba an yi su ba musu shi wabala transmission a yanzu yana dare a wadansu bangarori na duniya inda musulmai suke sun san shi sun san tarihin sa ba baya jin yaran su ba sa jin nashi ballantana ma su zo su bi shi shinan kila waliyin bahaushe ne su kuma tsaka sun turawa ne ko kuma wadansu larabawa ne ko dan sabon ba abin da ya shafe su baya iya larabci sosai da sosai bai nuna a bakin sa ba kama kama ne dan gada gada ne larabci su kuma da yaran su ne ba su san shi ballantana sai masa biyayya ashe suna da wani wanda za su bi dan su rabota shine wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasul illa al balagh mubin wanda Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir wa dhakara Allah manzon Allah ne kadai wanda idan ka bi zaka rabota duk wanda ba manzon Allah ba to shine ya dora ka kan tafarkin manzon Allah ya maka gata ke ya buɗe littafi ya ce ga abinda Allah ya ce ga abinda manzon Allah ya ce rike tafarkin manzon Allah shi ya zama wasitar ka na fahimtar abinda Allah yake so da abinda manzon Allah yake so yana da falala a kankatin da ya dora maka wannan karatun amma ba wai shi ne abin bin ka ba manzon Allah din ne abin bi in ka girmama shi ka bashi biyayya da karamci da ya dace da shi saboda iliminsa saboda takawarsa saboda tsoron Allah sa to gurgurdan yadda hadisan manzon Allah suka yi shiryar ne cewa kai girmama wanda ya maka wannan amma ba za ka mayar da shi shine abin bi bi sifatin mutlaka ba duk wani wanda za a bi ta'atuhu ta'atun muqayyada amma manzon Allah ne yake wa ta'a mutlaka Allah da manzon Allah ana masa ta'a mutlaka amma wanda ba Allah ba manzon Allah ba ana masa ta'a muqayyada duk wanda a matsayin ka'ida za ku fahimci wannan kuma gargashin faɗin Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum da aka ce ati'u Allah wa ati'u ar-rasul sai aka ce wa ulil amri minkum sai kuma fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ar-rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir anti ati'u Allah nawa kenan ba dai ba wa ati'u ar-rasul nawa kenan wa ulil amri nawa kenan fa in tanazatum fi shay'in kuma sai aka koma farudduhu ila Allah wa ar-rasul ba ce ba kuma ulil amri ba wato koda a farko da aka ce ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum an bambanta tsakanin da'a ga Allah da da'a ga manzo Allah da kuma da'a da za'i wa ulil amri in mun fassara sai cewa sune malamai sune sarakuna sune shugabanni sune waliyai sune salihan bayi fassara sai duk abin da zaka fassara su mun ji amma da'a da za'i musu ba mutlaka bace abin da ke nuna haka Allah ya ce ati'u Allah ya kawo kalmar ati'u wa ati'u ar-rasul aksar kuma ita kalmar ati'u amma ulul amri ba ce wa ati'u ulul amri ba sai aka ce wa ulul amri saboda su arabuke suke sai in sun bi Allah sun bi manzon Allah sannan ai mai in ba su bi Allah ba su bi manzon Allah ba sai kuma aka nuna idan kun yi rikici fa in tanaza'atum fi shay'in
sai ku ce mai farduhu ila allahi war rasuli ba ce ba kuma ila ulul amri dan wani lokacin da su zo buri kicin ko kun ce ulul amri sun ce to ba sa ce ba mu ne ulul amri ba mun ba da kuma dan me za ku mana musu idan kana wa malamin ka musu ba za ka rabauta ba eh dan na yi wa malamin musu ba za ka rabauta ba tabi'ai sun yi wa sahabbai musu sai aka ce ba su rabauta ba tare da cewa sahabban su tabi'a tabi'u tabi'ina sun yi wa tabi'ai musu sai kuma aka ce ba za su rabauta ba tare da cewa tabi'u tabi'una din sun fi tabi'u tabi'ina falala me ne yake rabauta a ciki da aka ce fa in tanaza'atu dan mu da su ake gaba daya duk mun shiga cikin taro nan gurin inna kullun fiha ne a damke a nan gurin a wannan bangaren amma a san mun da cewa atiyullahi wa atiyur rasulullahi ulul amri minkum mana in sun fa Allah da manzo Allah su ma bi su in bi su Allah da manzo Allah ba kiyaye su da kuma Allah ne ce la ta'ata li makhluqin ma sai ta khali ina fata an fahimta insha Allah kaga duk wanda ba Allah ba iya mallakar komai da wasa bi kuma sajabu la yawmul qiyamati yakfuruna bi shirki wa la yunabbi'uka duk wanda ya bono wanda ba akan tabarkin manzo Allah ya jashi ba wallahi da ran tashin kiyama sai sallah a ci juna a gaban Allah kamar yadda ayoyi suka nuna kamar yadda muka karanto da musamman suratul saba ita ta bayani billahi billah mabiya su ce wadanda aka bi su wanci mabiya su ce وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديهم ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول الظالمين أن سيد سوء كبان الله سنع ميرو وجزونا مرتبي يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين ما بيا zasiyo wadanda suke manya manyan shugabanni da manya manyan wadanda suka zasu kamfata wallahi ba dan ku ba da mun yi imani da gaske ku kuka hana وقال الذين استكبروا للذين استضعفوا انا احنا صدقناكم على الهدى sai su manyan da suka sa mutane suka kauce wa tafarkin manzon Allah sai su kalli wadanda suke mabiyan su su ce a ana hadu su yanzu mu ne muka kautar da gudan kan tafarki me laifin mu a ciki ana hadu sadadnakum ala alhuda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin dama can ku masu laifi ne ba da kai amma ku gwada abinda muka faɗa muku da abinda sauran suka ce ku gwada ku ga waye ke da kujin ai ba filin ku ko ake balle tana cewa bi shekaru a filin ba da dalili ake kawo ni ma in kawo ce ni ma in ci shi ne magana kawo dalili ma in kawo dalili ha tu burhanakum in kuntum sadiqin a wannan babin nake ba filin ku kowa bane ballaran tana cewa wani ya fi shekaru wani ya fi kaza wani ya fi karfi wani ba wannan filin bane ba kuma kidayar yawa ake dan ba kuri'a za a kada ba hujja za a kada ina fata an fahimta za su ce annahu sadnakum an huda ba ta zakum bal kuntum mujrimin har yanzu wadanda suke mabiya ba su hakura ba wa qala allazina istadifu lil ladina istakbaru bal makru al layli wan nahari sai makircin dare da rana da kuke da rana ku ce kaza da dare ku ce kaza yau ku tsara kaza ko ku tsara kaza taruka da kuke yi ku ce anan ku ce anan iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada ku kai ta umarnin mu kafir cewa Allah musanya musu kishi amma ba za su fito da abin a fili cewa kafir cewa Allah ko sanya Allah kishi ba amma za su ce ka kama kafa da wani ka rike wani ka yi waye da wani ka yi ta wasu sunan wani ka yi waye wa asarrun zabat al-amara wal azab wa ja'alna al-aghlal fi anat alladhina kafaru hal yuzuna illa ma kanu ya'malu da bautar mu shine mu fahimci ayoyin alqur'ani da abin da suke ce in ana karanta qur'ani kan mutane zai waye game da shi a karanta a fassara a fahimtar da mutane a fassara shi tare da hadisi da suke bayanin sa tare da maganganun sahabbai da tabi'ai to kowa zai fahimci abin amma in ana rufa-rufa a bada aya ɗaya a shiru a bada aya ɗaya ita ma a gusure sai aya da ta shafi mutum ita zai kawo aya da ya san lalle za ta dake shi ba zai kawo ta ba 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 ta za a fahimci addini ta ilimin Allah ya sa mu gani amin na taɓa muku wata matsala kuma ya kamata in ƙarasa Allah ya ce in tadabuhum la yasma'u du'a'akum in kun kira yasma'u ba za su shin mamata suna ji ko ba sa ji malamai sun yi magana guda waɗansu malaman suka ce mamata suna ji suna ji me hujjar ku suka ce hadisi ya tabbata manzo Allah yake cewa da zaran an samu mace cikin kabarin sa yan uwansa sun juya lokacin da suke tafiya innahu la yasma'u qira'ani alihi yana jin karan bugawar takalman su lokacin da suke tafiya was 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 din takalman su yana ji
gashi matacce ne a sarki. Dai kenan na biyu daga cikin hujjojin su suka ce gashi manzo Allah ya sunnanta mana idan mun je makabarta mu ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin ko assalamu alaikum ahla diyar min al-mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum la yakun nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Kalmar assalamu alaikum da zamu ce musu ai sallama muke musu kai ya sallama ga wanda baya ji suka ce tunda manzo Allah ya ce ai musu sallama to ya nuna suna ne to wadansu malamai tana suka dogara wadansu su kuma malamai suka ce ba sa ji suka ce ji din nan da manzan Allah ya ce suna jin karan ko takawar takalminku lokacin da kuka juya bayan kun binne mamaci wannan sama'un muqayyad laysa mutlaq ba wai sun yi ta cigaba da ji kenan bayan la masha Allah a'a suna ji a daidai wannan lokacin daga lokacin kuma ba za su sake ji in ka sake tabbatar da wani ji bayan takalmi kace kuma za su ji kaza to kuma sai ka kawo hujja manzo Allah ce za su takawa takalmi haka kadai ya faɗa in ka ƙara kuma za su ji magana kuma za a faɗa musu bukata kuma za a ce musu wani ya rasu su ce to a je a yi wa iyalan gidansu ta'ziya su yi wasiya kuma ka yi ƙari doriya akan abin da manzo Allah ya faɗa sai ka kawo dalili shi manzo Allah ya tabbatar da sama'un muqayyad kai kuma ka tabbatar da sama'un mutlaq wanda hunaka farqun bayna al-mutlaq wal muqayyad السماء المقيد اي المقيد بزمن wanda aka kaida shi da wani zamani shi ne lokacin da kuka tuya za ku tafi wannan shi kadai suke shi amma batun cewa kuma wato za su ci gaba da ji wannan kuma kana bukatar wani dalilin da ya tabbatar maka shi wannan sai ka koma kan umumin ayoyi domin ayoyi sun ce la yasma'u kaga wannan mutlaq sai manzo Allah ya ce yasma'u na qara'an alihim wanda ya zo bi muqayyad wato an ciro shi daga cikin umumin la yasma ba sa ji sai manzo Allah ya ce sai karan takalmi to banda shi kuma sai ka ce sai kaza sai kaza sai kaza wannan kuma daga bakin ka ne ba manzo Allah ne ya kara wannan bayanin ina fatan kuna fahimta amma sallama lokacin da kake ta assalamu alaikum ahla diyar min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya lokacin da kake karanta wannan addu'ar ko ta makamance ta cikin abin da ya tabbata daga bakin da baya ƙarya sarkakakken baki bakin manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da kake karanta wannan shin kana cewa assalamu alaikum ne dan su waiwayo su ce wa alaikum assalam ko kuma kana cewa assalamu alaikum ne a matsayin addu'a to addu'a wanda yake ji kawai ke addu'a ko har wanda baya ji addu'a kake a lokacin addu'a kake ba magana kake bata kai assalamu alaikum da so sai wa alaikum assalam ya sabon gari ya kin guri a ba wannan bane ba ma'ana assalamu alaikum a tsayin mai addu'a roka musu kake Allah ya ba su aminci wannan bai nuna sirri ba to wannan shine zance mafi inganci dan wanda zai iya fakewa da irin wancan ya ce ai mata sirri kuma ya fake da cewa ai ana musu salama da haka sirri ina fata an fahimta kaga wannan kuma wanda ya haka to kuma yayi kari cikin addini ke wallahi ba wannan ai kuma muqayyad ne hadisin qalib badar ai manzo Allah ya ce ma antum bi asma'a minhum al'an ya kawo kalmar al'ana sai nuna a lokaci ne wa fi sahihi an anas qala shujja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yawma uhud wa kusirat raba'iyyatuhu fa qala kayfa yuflihu qawmun shajju nabiyyahum فنزلت ليس لك من الامر شيء وفيه عن ابن عمر رضي الله عنهما انه سمع رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول اذا رفع راسه من الركوع في الركعه الاخيره من الفجر اللهم لعن فلانا وفلانا بعدما يقول سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد فانزل الله ليس لك من الامر شيء وفي رواية يدعو على صفوان بن أمية على صفوان بن أمية وسهيل بن عمرو والحارث بن هشام فنزلت ليس لك من الأمر شيء وفي الصحيح هذا كان صحيح البخاري إذا أنت الصحيح كذا أنجلو أنا نفهم البخاري أي إصطلاح ما لما حديثي
idan wani lokacin waɗansu malamai sukan kawo ba suna nufin Bukhari kan ba, amma dai abinda yaran malaman hadisi idan sun yi itlaqin as-sahih suna nufin sahih al-Bukhari kan. Ya tabbata cikin sahih al-Bukhari an Anas daga Anas dan Malik Allah shi kare da a gare shi, Anas yace shujjan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yawm Uhud, an roza kan manzon Allah a ranar da aka yi yakin Uhud, domin lafazin ash-shajju ko ash-shujjatu rauni da aka yi wa mutum a asalin larabci, amma sai waɗansu larabawan suka faɗaɗa ma'anar kalmar shajju ko ash-shujjatu don ta zanto ta kunshi kowane irin rauni da za a yi wa mutum a ciki ba sai aka ba kaɗai, amma asalin larabcin ash-shajj wato shi ne idan an yi wa mutum rauni a kan akan ce shajjahu yashijjuhu ko yashujju, wato bi dhammi shin ko bi kasriha cikin mudhari'i ne wanda ka faɗa ya yi madi din shajja mudhari'i yashijju ko yashujju fa huwa shajijun wa mashjujun wa mushajjajun, wanda aka fasa kai din aka fasa masa kai aka masa rutsi sai ka ce shajij ko mashjuj ko mushajjaj din dai ma'anar da yake shujjan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an yi wa manzon Allah rutsi aka ranar da aka yawma Uhud, ranar da aka yi yakin Uhud. Uhud dutse ne daga cikin duwatsun da suke Madina arewa da garin Madina, arewa kenan ko gabas da Madina na manta a dai Madina yake babban dutse ne, duk wanda ya je dai za a kai shi kai da ka ci Uhud ma ba sai an nuna maka ba, idan ka kalli bangalolin Madina gabas da yamma kudu da arewa ka ga nahiyar da wani dutse yake wanda yafi kowanne girma to shine Uhud, an gane ku ya kowanne dutse girma to a jikinsa aka a kusa da shi ne aka yi wannan yakin, don haka sai aka jingina wa yakin wato suna yakin Uhud, wato yakin da aka yi kusa da dutsen Uhud a shekara ta uku bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wato bayan an yaki Badar da shekara ɗaya kenan, an fahimta ku, kuma Uhud manzo Allah ya faɗa cikin hadisi yace innahu jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, wani dutse ne da yake kaunar mu muke kaunar sa, haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kuma wata rana kamar yadda ya tabbata cikin Bukhari manzo Allah ya hau dutsen Uhud da shi da sayyidina Abubakar da wato ainihin sayyidina Umar da kuma Ali ibn Abi Talib sai da Uthman da Ali da Uthman sai manzon sai dutsen Uhud din yayi girgiza haka, ashe babban dutsen ne sai ya girgiza, sai manzon Allah ya ce usbut ya Uhud innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan, sai kai dutsen Uhud ka rasu annabi ne a kanka da siddiqi da kuma shahidai guda biyu, ina fata mun fahimta Umar da wake nan Uthman kuma shi ne sayyidina Abubakar innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan, wannan hadisin yana cikin Bukhari an kawo shi a babin falalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana da aka yi yakin Uhud wato an yi wa manzon Allah rutsi wa kusirat raba'iyyatu, har an karya masa haƙori raba'iyya wato galibi suka ce dan adam yana da haƙora 32 ne, kila wani ya iya fi haka ko ya kasa kai wa haka amma shi ya fi yawa haƙora 32, to yaya bayanin su yake guda biyu na sama da na ƙasa waɗanda suke na gaba ana kiransu da suna astanaya, astanaya ina fata haƙoran gaba guda biyu na sama da kuma na ƙasa wa guda hudu kenan astanaya, daga nan sai ka ɗauki ɗaya mai bi musu daga dama sama da ƙasa da ɗaya mai bi musu daga hagu sama da ƙasa ba guda hudu kenan, to waɗannan suna kira arraba'iyyat, arraba'iyyat ɗaya daga cikin su raba'iyya sawa'un na saman ne ko na ƙasa, kuna fahimta ba ƙasa ma ko ta fara kenan, sai kuma ka sake daga ɗaya mai biyo wannan daga dama sama da ƙasa da ɗaya mai biyo wannan daga hagu sama da ƙasa ba guda hudu ba, su kuma ana kiransu al-anyab ɗaya daga cikin su na jam'in su al-anyab, su da kuma ake kira an-nawajid, an-nawajid da manzo Allah ce uddu alaiha bin nawajid, wato galibi ko da kashi mutum zai tona da hakorin gaba yake tona ko da nan saboda karfi ne da su su yake dan ya karya wani abu ko ya ciji wani abu ya daina so ya maslaha dabbobin da suke farauta ma da su ake yi, sai manzo Allah ce kullu zinabi min asiba wa kullu maklabin ko mikhlabin min at-tayr fa huwa haram, kun fahimta to daga nan gurin abinda zai rage shine goma a nan
goma a nan ba ashirin ba kenan to idan ka hada sai su zama nawa talatin da biyu galibi to waɗannan da suka rage goma a nan goma na sunan ake kira al-adras ɗaya daga cikin sai a ce masa dirs bid-dad war-ra was-sin ad-dirsu jam'in sa al-adras a Hausa suna ce masa turani to maza Allah an karya masa raba'iyya ɗaya daga cikin hakuran da ake kira raba'iyya yanzu kun san me raba'iyya sai ku kira shi da sunan da ku kira shi da Hausa ni dai ban san Hausa ba amma tun da na yi muku bayani kun fahimta na biya sa ba suna dika ba su bi musu su ne bi ba suna tarihi ba sula bi waɗanda suka rage din na can gaba to ya sunan wannan guda biyun na sama da na ƙasa ba mai nazari a kan harshen Hausa su kawai sai mai gaba wanda ya samu daga baya ya sanar da ku kai bai yi fili hukawun mulki kamar wasa ba ilimi ne ba musamman wannan ɗin a ilimance ilimi ne don za ka samu damar isar da sako daidai domin idan ka zo fassara wannan hadisin za ka yi fassara da Hausa ko za ka yi fassarar Turanci in baka san asalin mai ake nufi da raba'iyya ba sai ka fassara shi da kowane haƙuri wanda fassara shi da kowane haƙuri kuma ya zo mai kuskure domin galibi idan mun zo fassara idan ana gaggawa cikin karatu sai a ce an fasa manzo Allah kai an karya masa haƙuri sai wani ya ce wanne aka karya masa to a nan ne sai ka shiga wanne ake nufi to idan ka koma sai ka je ka samu wannan raba'iyya shi ne ake to sai ka san yaya raba'iyya take a Hausar ko a Filatanci in kai Filatanin ne ko in kai Kaduna ne ko in kai Bere ne ko ma kai menene je ka nemo dai a yarenka sai ka faɗa mutane din ka fassara hadisi yadda yake ila fata kuna fahimta fa qala sai manzon Allah ce kayfa yuflihu qaumun shajju nabiyyahu ta yaya mutane za su rabauta alhalin sun fasa kan annabinsa ko sun yi wa annabinsu rotsi fa nazalat sai wannan aya ta sauka laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alayhim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun laysa laka min al-amri illa kulli an amsina ash-sha'n ba ka da wani sha'ani a cikin komai sha'anin da ya shafi mutane na cutar da su ko amfanar da su yi musu rahama ko azaba baya hannunka abinda wannan shine muhallin shahid da malamin ya kawo ayar karkashin wannan babi na babin aishir ko na malaikar kusa wato in ya zanto al'amarin da ya shafi amfanar da mutane ko cutar da su yi musu azaba ko yi musu rahama baya hannun manzon Allah to wane ne kuma abin yake hannun shi ashe idan muna neman tsari daga azaba sai mu roki wa Allah idan muna neman rahama sai mu roki wa ba za mu roki annabi ba tunda annabi Allah ce masa laysa laka min al-amri shay'un ba za mu roki wani wanda ba annabi ba tunda duk wanda ba annabi ba yana kasar annabi wajen daraja to annabi ba yana shi ballan da shi kun gane mu hadu shahidin wannan hadisi kamar yadda yake fi sahihi al-imam al-bukhari ya kawo shi ne mu'allaq idan an ce hadisi mu'allaq wanda aka shafe farkon sanadin sa ma awwalul isnad minhu yutlaq ولو الى اخره معلق وفي الصحيح ذا كثير فالذي اتي به بصيغه الجزم خذي صحته عن المضاف عنه وغيره ضعيف ولا تهنه حديث معلق wanda aka shafe farkon sanadin sa ko daga farko zuwa karshe ko kuma daga farko aka shafe mutum daya in an shafe mutum daya in dai daga farko ne sawa'un an shafe doriya akan daya har zuwa karshe ko kuma akan dayan ko aka takaita daga farkon sanadi to sunan shi dai mu'allaq to ka'ida hadisi mu'allaq zai zama hadisi da'ifi amma idan imam al-bukhari shi yana da nau'i biyu na kawo hadisi mu'allaq wani lokaci ya kawo shi bisigatul jazmi yace qala ko anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaga bisigatul jazmi kenan to duk wanda ya kawo da sigatul jazmi takiya yake kenan wannan sahihi ne wani lokacin sai ya kawo shi bisigatul tamridi sigatul tamridi shine yace qila ko ruya ko hukiya yuka yuqalu anna an-nabiyya qala kaza wannan sigatul tamridi ke can abin da ke nunawa hadisin da'ifi ne sai dai da'ifancin sa bai tsanni ba da aka yi kawo shi a matsayin shahid ko wani abu amma dai da'ifi ne sai da'ifancin sa bai tsanni ba kuma bukhari yana kawo wannan dan baya cikin asalin gundarin littafin sa kamar ga asalin littafin ya kunshi sahihai sai ya kawo ire-iren waɗannan hadisai don su zanto kamar sharhi ko ƙara fito da wata ma'ana da ya kulla babi a kanta ina fatan kun fahimta
wannan kuma dai idan kun je cikin ilimin hadisi ga abin nan bayanin sa yake Imam Bukhari ya kawo shi ne mu'allaq shi wannan hadisi amma Imam Muslim ya kawo shi da cikakken sanadi haka Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad haka Imam Tirmidhi cikin Sunan haka Imam An-Nasa'i a cikin Sunan An-Nasa'i duk sun kawo hadisi da cikakken sanadi amma Bukhari ya kawo shi a matsayin mu'allaq wa fihi an ibn Umar wa fihi yana nufin fil Bukhari ne kuma عن ابن عمر رضي الله عنهما انه سمع رسول الله صلى الله عليه واله وسلم عبد الله بن عمر يا جماعه ان الله يقول yana cewa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i fi ar-rak'ati al-akhirah idan ya dago daga kansa daga ruku'i cikin raka'a ta karshe min al-fajr ya sallar asubahi ya jina cewa allahumma lan fulanan wa fulanan ya allah ka tsine wa wani da wani maza allah ya ambace su da sunayensu Abdullahi da Umar shi kuma sai ce wani da wani don mu fahimci dai ya tsine din ko mun san waye ko mun san waye ba wannan wani abu ne da ba amma ka fahimci manzon Allah ya yi alƙalu ya tsine wa wadansu cikin sallah kuma ya yi haka ne a yaushe bayan ya dago daga ruku'i kafin ya tafi zuwa ga sujada ba'da ma ya kulu bayan ya ce sami Allahu liman hamida wato bayan ya kulu sami Allahu liman hamida wannan ita ce hujjar Imam Shafi'i na cewa ashe liman zai faɗi sami Allahu liman hamida kuma da rabbana wa lakal سمع الله ولمن حمده ربنا ولك الحمد وتوباي لمن يا فضل كافو امالكي ينتي لمن يدي سمع الله ولمن حمده وبلغ ربنا ولك الحمد وتوبا موسو كون سي ربنا لك الحمد وبلغ سمع الله ولمن حمده تو ما غشي عبد الله بن عمر يتي ياجي منزان الله ياي wannan بعد ما قال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد كده بعد بكاي don don zan Allah yayi haka kuma ya ce wa kowanne da ya cikin musulmi mace ko namiji sallu ka bara ayi tumuni da ya ce sallu ka bara ayi tumuni usalli ya ce lokacin da kuke ku kadai ko kuma lokacin da kuke bayan jami'i ko kuma kowanne lokaci ya ce lokacin da kuke faralla ko lokacin da kuke nafila ko kuma lokacin da kuke faralla da nafila ashe tamamu da liman kowa zai ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd kar ka dauka aikin liman yace sami Allahu liman hamida aikin mamu yace rabbana lakal hamd ta yadda bashi halitta ga mamu yace sami Allahu liman hamida ta yadda bashi halitta ga liman yace kuma rabbana lakal hamd dukkan su zasu faɗi dukkan jumlolin guda biyu tunda manzon Allah ya faɗe su gaba daya kuma ya ce da musulmai sallu kama ra'aytu muni usalli ku yi sallah da ko kai dai to me sami Allahu liman hamida ce idan an tambaye ka fasar sami Allahu liman hamida sai ka ce bi kenan sai ka yi su wala ma sai idan an ce sami Allahu liman hamida me ba sai sai mutum ya ce bi kenan Allahu rabbul sarki ya ji duk wanda ya gaishe shi ya ji duk wanda ya gaishe shi haka fasara take Allah madaukakin sarki ya ji duk wanda ya gaishe shi ma'ana ya ji duk wanda ya gode masa haka take nufi ba haka take nufi sami'a a nan gurin sami'a an ba shi ma'anar istajaba da haka sai ta'addi billahi sami'a Allahu liman hamida ai istajaba Allahu liman hamida Allah ya ansa wa dukkan wanda ya neme shi ba wai ya ji kadai ba dama ai ba sai ka ba da labari ba cewa kowa ya san Allah ya neme da wanda ya yabe shi da wanda bai yabe shi ba duk ba ya akwai abin da ba ya ji to amma ansawa ba ita ce ake ba da labarin ya ansa tunda ji da ba kuma ansawa duk makasudi shi ne lokacin da kai addu'a lokacin da kai zikiri makasudin ka shine Allah ya ji ka ko kuma ya ansa maka ji ka ko baka yi niyya ba zai ji ka ko ka so ko baka so ba zai ji ka to amma amsawa ita ake ne a wata ruwaya zaka sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd a wata riwaya sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd ina fata mu fita to idan muka dauki wannan riwaya sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd sai zato jumla guda biyu sami Allahu liman hamida rabbana an gane ko ma'ana ubangiji ta'ala ya ansa wa wanda ya ji shi kamar addu'a kake ya Allah ansa wa dukkan wanda ya yabe ka rabbana kana ya rabbana ya ubangiji mu kaga wannan addu'a ce wa lakal hamdu wannan kuma jumla ce khabariya
dama ya goya tabbata gare ka ne kada ina fata mu ita amma idan ka ce sami'a Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu ma'ana gaba da jumla ne shi tun daga farko har sai addu'a ce ba khabar bane ba amma idan ka raba da wawun ya zama jumla ta farko jumla ce du'a'iyya jumla ta biyu jumla ce khabariyya duk ya zo cikin hadisi ya zo cikin riwaya duk ma annabi zata koma da ne ai akwai karin wawun ne ko rashin wawun amma ba annabi ba ta canja ta rabu nan lafazin Allah rabbana lakal hamdu wato yabo ya tabbata gare ka ya ubangiji ma'ana kai kadai kake cancanta yabo idan an ce alhamdu ana nufin yabawa wanda yake da siffofi na ayaba masa yaba wanda ta kunshi so wato shine bambancin alhamdu da almadhu domin almadhu yabo ne kila a cikin wannan yabon baka san mutum amma kake yabon shi dan ka fitar da sharrin sa zai ba za ku yi tambaya amma a cikin alhamdu yabo da ya gino akan mai so da kauna wallazina amanu ashaddu hubban lillah yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina 'izzatin mu'minin suna kauna mu'minin da haka yabon da suke wa Allah yabo ne da ya gino akan kauna da suke wa Allah shi yasa aka sa masa alhamdu na farko shi wanda ake yabon yana da siffofi na yabe shi ba wai ƙarya aka yi masa ba ba wai karumawa aka yi aka faɗa masa ba duk abin da aka faɗa dama siffofi na kamala na shi sannan kuma ana ƙaunarsa to sai abin ya zama alhamdu fa anzalallahu sai Allah ya saukar da laysa laka min al'amri shay'un wato laysa ya saukar da wannan aya kamar yadda muka karanta al'amari ko sha'ani baya hannunka aw yu'adhibuhum aw yutubu alayhim idan Allah ga dama ya musu azaba ko kuma in ya ga dama ta tuba su amma karka ce ta yaya za su rabota don fadin sa cewa ta yaya za su rabota sallallahu alaihi wasallam yana nufin sun yi abin da azaba za su sauka a kansu sai ubangiji kuma ya nuna masa cewa al'amarin azabar ba a hannunka yake ba ka daina su kul da baka kana fadin haka a hannun Allah yake shi kadai domin idan ka ce ba za su rabota ba ka bar takiya yake ka faɗa ki shi kuma al'amarin azaba ko rahama baya hannunka in aka kore azaba ko rahama daga hannun manzon Allah waye kuma zai samu wannan babu shi sai ga Allah da kuma wa fi riwayatin a wata riwayat daban yad'u ala safwan ibn umayyah wa suhayl ibn amr wal harith ibn hisham wato manzon Allah ya daga kai yana yin alqanun yad'u ala safwan yana mummunar addu'a akan safwan idan an ce da'a ala fulan ko yad'u ala fulan yayi masa mummunar addu'a amma idan an ce da'a li fulan ko yad'u li fulan yayi masa kyakkyawar addu'a bambancin duk harafin da'a fi'ilin da ne amma ta'diya bi ala ko billah sai ma'ana ta canza an gane ku yana yin mummunar addu'a akan safwan bin umayya da suhayl bin amr da al-Harith ibn Hisham a wannan lokaci waɗanda duk suna cikin manya-manyan kafiran Makka ma'ana kuma suna cikin waɗanda da su aka kulla yadda za a yaƙi manzon Allah har aka yi masa roti fa nazala sai wannan aya ta sauka laysa laka min al-amri shay'un ai sha'ani baya hannunka na wani al'amari ba wani al'amari da ke hannunka ba komai a hannunka min al-amri na sha'anin su kafirai yi musu azaba ko kuma abin da su awai tuba alaihim wa yu'adhibuhum fa innahum zalimun Allah ya ga dama ya karbi tuwan su ko ya musu azaba dan su azalimi ne wato dai mahallin shahid da ya shafi babin da muke ciki shine nuna kamar yadda na faɗa tun da zo wato mallakar komai tana hannun Allah ta sawa'un rahama ko kishiyar haka wa fihi an abi hurairah radiyallahu anhu qala qama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hina unzila alayhi wa anzir ashiratakal aqrabin fa qala ya ma'ashar quraish aw kalimatan nahwaha اشتروا انفسكم لا اغني عنكم من الله شيئا يا عباس بن عبد المطلب لا اغني عنك من الله شيئا يا صفيه عمه رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لا اغني عنك من الله شيئا ويا فاطمه بنت محمد سليني من مالي ما شئت لا اغني عنك من الله شيئا هكا يازو cikin sahih al-bukhari daga abu hurairah Allah shi kare da gare shi yace manzon Allah ya tashi daidai lokacin da aka saukar da wannan aya fadin wa anzir ashiratakal aqrabin lokacin da aka saukar da wannan aya manzon Allah ya tashi
cikin mutane. Faƙala yace ya ma'ashar Quraysh, ya ku taron Qurayshawa. Ma'ashar ke abinda ya kai goma zo abinda ya fi sama ko taro. Ya ku taron Qurayshawa au kalimatan nahwaha ko wata kalma makamanciyar wannan. Yace me ishtarau ko ai ishtaru anfusakum. Ko fa shi kawo kanku daga wuta. Lafazin ishtara saye ne amma wato a matsayin a larabcinsa ana nufin al-mubadala wato ka ba da wani abu dan a ba ka wani abu dan haka ake fassara shi da saye a Hausa dan a cikin saye kana ba da kuɗi ne dan a baka atamfa ko a baka buhun shinkafa ko kwanan gero ko na dawa ko na masara ko na wake kaga kai ka ba da wani abu an baka wani abu shine al-ishtira to amma asalin ma'anarsa shine al-mubadala kowane irin abu ka bayar da kuma kowane irin abu ka karba ishtaru anfusakum ku sai kawo kanku wato kamar ga kawo kanku an kasu za a jefa wuta to kuma sai ku ba da imani dan kuma ku fanshi kan daga wuta kenan zuwa ga aljanna ina ba da mafita shi yasa waɗanda suka riki tafarkin barna suka bar siriya Allah ce ulaiikal ladzina ishtaraw ad-dalalata bil huda ina waɗannan su ne waɗanda suka sayi wato bata a madadin siriya ma'ana suka dauki bata din suka bayar da siriya a madadin su dauki siriya su bayar da me bata ishtaraw ad-dalalata bil huda ishtaru anfusakum la ubni ankum min Allah shay'a bana iya mallaka muku komai ya Abbas ibn Abdul Muttalib ya kai Abbas dan gidan Abdul Muttalib la ubni anka min Allah shay'a bana iya mallaka ma komai Abbas din fa babban sani dan uwan mahaifinsa ne amma manzo Allah ce bana iya mallaka ma komai ya safiyatu ummat rasulillah ya ke safiya goggon annabi goggon manzon Allah la ubni anki min Allah shay'a bazan iya wadatar miki da komai ba ita ma yar uwar mahaifinsa ce waya fatimatu bint muhammad waya ke fatima yar gidan muhammad salini min bali mashiti roke ni cikin dukiyata abinda kika so shine abinda dan adam ke iya yi a ce kawo kaza ka kawo in kana da shi wala ubni anki min Allah shay'a ma bana iya wadatar da ke komai na rahama ko azaba a wajen Allah wato wannan hadisi kaga yayi daidai da wancan laysa lakum min al-amri shay'un aw yatubu alaihim aw ya'adhibuhum fa innahum zalimun wato manzon Allah shine mafifici cikin halittan Allah gaba daya kuma yake fadawa mafiya dangantaka cikin yan uwansa yake gargadin su bayan Allah ce wa anzir ashirataka al-aqrabin gargadin dankinka al-aqrabina ba ma al-muqarrabina ba al-aqrab ya fi al-muqarrab mafiya kusanci cikin dangi wanda suka fi kusanci cikin dangi kuwa su ne usul da furu da hawashi idan an ce usul iyaye furu ya'ya na ciki hawashi kamar yayye da kalle su ne akram daga nan bai bi musu sai ya'yan kanin baba ko wan baba daga nan kuma ya'yan kanin mahaifiya ko da sauransu amma dai al-aqrab idan an ce akram mafiya kusanci cikin dangi iyaye ya'yan ciki sai kuma wato yan uwanka an gabatar da iyayenka dan saboda su ne wato sababin wujudinka fi duniya sannan gaba aka kawo ƴaƴanka dan saboda su kuma sun tsire ne daga gare ka manzo Allah ce da Fatima wato Fatima bad'atun minni wata tsoka ce ta jikina duk abin da zai faranta mata da zai faranta abin da zai bakanta mata ne ban zai bakanta kaga wannan daga nan gurin sai kuma abokanan haihuwarka wanda kai ba kai ne kake dangantaka da su ta kai tsaye ba kulla ku akwai dangantaka mahaifin ku ya kulla dangantaka tsakanin ku su ne sababin dangantaka ko mahaifin to su ne al-aqrabina sai manzo Allah ya kira ku Qurayshawa kaga kira ne umuman sai kuma ya zo ya khususi ya fara da wato ya kira yi wato Abbas ya kira yi Safiya ya kira yi Fatima duk yace ba zai iya wadatar masa da komai ba tunda shi Allah ya fi so shi ya fi gata ya fi fada a wajen Ubangiji kuma ya kirayi waɗanda suka fi kowa kusanci da shi a duniya duk mai da'awar Ahlul Bait ne waɗannan ne shugabannin Ahlul Bait to sai ya ce su kansu ba zai iya wadata musu komai a wajen Allah ba to wane ne kuma wanda zai iya cewa shi kuma zai mallaka maka ko ya mallaka wa wani nashi ko muridinsa ko wansa ko kaninsa ko babansa ko kanin matarsa babu shi duk wanda ya faɗa kuma to ya rushe wannan hadisi ya kuma rushe wancan aya da sai kuma da al'amur shay'un aw yatubu alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun a cikin wannan hadisi akwai fa'idoji da yawa amma dai
guda biyu kawai za mu takaita don mu shiga cikin masail mu samu mu kama su. Fa'ida ta farko ta shafi sanadin hadisi da ya ce wa fihi an abi hurairah ta kala qama rasulullah wa hina unzila alayhi wa anzila ashrata kal gharbi. Tarihin muslim tana abu hurairah shekara ta bakwai bayan hijira. Ayar wa anzila ashrata kal gharbi tana cikin suratul shu'ara. Suratul shu'ara ko makkiya ce. Kuma wa anzila ashrata kal gharbi ma tana cikin farko-farkon abin da ya sauka na Qur'anin ma gaba daya. Dan ita ta fara sauka kafin ma a zo a ce manzo Allah ya kiraye kowa da kowa sai da aka ce ya fara da danginsa. Bayan an annabtar da shi kafin ya fara kowa wa'azi wannan aya ta sauka. Wa anzila ashrata kal gharbi. To lokacin Abu Hurairah bai musulunta ba, ta yaya aka samu wannan labarin? Ko ba ku gane wa kenan? Ma'ana Abu Hurairah sai ce manzon Allah lokacin da wannan aya ta sauka ya tashi ya ce ya huta ran Qurayshawa. A lokacin shi Abu Hurairah to kuma yana ai ba ma ya musulunci bai zo ba ya shiga musulunci ba. To wannan sai zama mursalin sahaba. Lalle wani sahabi ne ya faɗa masa cewa hakan ta faru. Da ya tashi ba da labarin sai bai faɗi wannan sauran sahabi ba. To kaga ya zama hadisin mursal kenan. Mursal ko in dai marasilin sahaba ne gaba ɗayan ta makabula a wurin malamin hadisi. Ina fata ku fahimta. Domin sahabi ba zai wa wani ya yi ƙarya cewa bai ji ba bayan ya ji bayan bai ji ba ko bai ji ba bayan ya ji. Ba zai wannan. Lalle wani sahabi dan uwansa ya faɗa masa. Babu buƙatar sai mun san wannan sahabin domin sahabai gaba ɗayan su adalai ne. Qur'ani ya adalantar da su da wanda suka yi kuskuren da wanda ba su yi kuskuren ba da wanda suka yi laifin haddi da wanda ba su yi laifin haddi ba duk Qur'ani ya ce an gafarta musu. Duk Qur'ani ya ce da manzon Allah ya roƙa musu da istighfari. Fa'lam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Kaga mummune maza da mata sahabbai za su fara shiga. Allah kuma ya ce ya yi musu laifin taba Allahu ala nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabawu fi sa'ati usrati. Taba Allahu ala nabi wal muhajirin wal ansar an riga an karɓi tuban su gaba. Innahu bihim ra'ufur rahim fi sawras du alga ayyati an gane ku Allah kuma yace wal ladina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wal ladina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim sun yi imani wadanda suka yi imani aka sahabbai kenan suka yi hijira habasha har su bi sannan kuma suka je madina وجاهدوا في سبيل الله سكي جهاد ابدر تبوك تخلق تصورهم والذين آووا ونصروا لكم وقت سكر رباي قلتوا سنة متانا مدينة ونصروا سكت مكيس سألة أولئك إنما أنهم هم المؤمنون حقا سنة ممن نغسكي الله يتي ممن نغسكي كما دقبائي سيفاسا lahum maghfiratun min rabbikum karim sana da gafara sana da arziki mai girma arziki mai girma kuma ita ce aljanna to Allah ya samu adamcin su to wannan abu na farko kenan abu na biyu da yace ya Abbas ibn Abdul Muttalib idan an ce da mutum Abdul Muttalib kaga an jingina shi zuwa ga wani wanda ba Allah ba domin al-muttalib din suna ne na mutum ba suna ne cikin sunayen Allah ba ya halatta karɗa wani suna Abdul Muttalib ko Abdul Ghazza ko Abdul Shams ko Abdul Dar da al-Ghazza da al-Lat da al-Muttalib da al-Dar da al-Shams ko al-Qamar ko al-Najm dukkan su waɗannan makhluqat ne su ba Allah bane ba an fahimta ku to tunda ba Allah bane ya halatta a jingina musu bawa to me yasa manzon Allah sai ya amfani da wannan yace ya Abbas ibn Abdul Muttalib kuma da kansa ma yace ana annabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib dan wani zai iya zuwa ya kafa maka hujja da wannan yace to karkace karka zo ku ce kar ba za a sa mutum ga shi manzon Allah ya faɗa tunda ya faɗa ya yi ikrari ya tabbatar da abin tabbatar wasu kuma ba wanda ya sai ruci saboda sunan saboda ya ambace shi dan a san shi da a san shi yake ne ba wadai ya halatta lalle ma'ana manzon Allah ya faɗa ba dan ba da halanci ba ya faɗa ne dan ba da labari domin a lokacin ma Abdul Muttalib din yana dare ko ba dare ba shi dare inda yana dare da manzon Allah ya canza sunan irin yadda ya canza sunayen waɗansu daga cikin maza ko mata masu tarin yawa a zamanin sa ina fata mun fahimta ya ci cin sunan sa amma wannan baya har ya mutu da wannan sunan to lokacin da ka tashi dangantuwa zuwa ga wani mahaifinka ko kakanka
ni wani ɗanwani ɗanwani za ka faɗo wani kakanka, kuma ya zanto wannan kakan naka yana da wani suna wanda ya ci karo da shari'ar musulunci, ya ci karo da ƙurra addini, yanzu bayan ya riƙe da mutuwa kai baka san ma lokacin da aka yi shi ba, ba ka iya canja masa suna bayan ya mutu ka ce kai naki yanzu wannan magulanci ne, bari in canja sunan shi kaza, a'a dole ka bada labari da wannan sunan nashi wanda ya mutu a kai. Bayan da wannan labarin wannan sunan baya nuna mai yaddarka da shi da cewa yanzu inda za a haifa maka jariri za ka bashi wannan sunan. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau, wato labari ne ka bayar kawai na abin da ke shi ne waki, baka da ikon canjawa, inda yana da rai kuma ya musulunta sai ka canja masa suna, amma baya da rai ba za ka canja masa suna ba, haka zai yasa duk sahabbai waɗanda suke iyayensu da dama waɗanda sun mutu lokacin jahiliya haka aka rage kiransu da sunayen iyayensu, kuma irin sunayen din jahiliya da magulanci. Manzon Allah bai ce dan a canja sunan mahaifinka ba, amma in kai mai sunan kana da rai kake da suna mara kyau sai manzon Allah ya canja maka suna, kuma da an canja maka suna shikenan daga yau din da an ce me sunan ka ce a kai yau daga yau sunan ka ya zama kaza, ko kai da kanka gaji ba kyau ka ce kai daga yau jama'a suna na zama kaza ba, shikenan sai ka je kai abin da ka kwanci daga ta haya kwanci shikenan ka saki takarda kai kaza kaza daga yau suna na kaza, ka buga ajiya kowa san daga yau sunan ka ba bukatar sai ka yanka rabon suna ya riga ya wuce wannan. Ina ba ta fahimta fihi masail, cikin wannan babu akwai mas'aloli. Mas'ala ta farko tafsirul ayataini, fassarar ayoyi guda biyu da muka karanta cikin babin ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusuhum yansurun, da kuma ayar walladheena tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Athaniya mas'ala ta biyu qissatu Uhud, man fahimci wani bangare na qissar Uhud, wato abinda gumurzu da aka yi tsakanin musulmai da kafirai wanda Allah ya jarrabi manzo sallallahu alaihi wasallam raka masa rauni aka kuma aka karya masa hakuri. Mun ce an yaki Uhud shekara ta uku bayan hijira ko, kuma musulmai da dama sun yi shahada a wannan yaki wajen mutum 70 sakamakon tangarda da aka samu na waɗansu maharba da manzon Allah ya ce su tsaya kan wani dutse da ake kira Jabal Ruba kar su sauka, amma suka saba suka sauka. Wannan kuma dan Allah ya zarrabi mutane da shi kamar yadda ya ba da labari cikin ayoyin Ali Imran. Al-thalitha mas'alata uku qunutu sayyidil mursalin wa khalquhu sadatul awliya, qunutun da shugaban manzanni bayan sa kuma ga shugabannin waliyan Allah gaba daya, sunan sahabbai yu'minuna fi salati sirayin, cewa amin a cikin sallah. An gane ku, to me yake nufi da wannan? Kawai yana so ya ba mu labarin annabi yayi kunutu su kuma sun ce amin, abin da yake nufi tare da haka gashi ba an samu su ba, don manzo Allah ya la'anci ya nemi Allah ya tsine wa Safwan ibn Umayya, Allah tsinawa ne tsinawa ne Safwan ibn Umayya din kuma ya musulunta a shekaran da aka yi abin fita, idan an ansa addu'ar manzo Allah na cewa Allah ya tsine masa zai musulunta, da ba zai musulunta kuma ta wato sai wannan Allah ya kaddara haka ta wannan bangaren domin ya dace da abin da Ubangiji din ke son ya tabbatar cikin laysa laka min al-amr shay'un aw yatubu alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun, akwai hikimomin Allah masu yawa, ma'ana yi musu azaba ko rahama tabar da su ko dace wasu ba a hannunka yake ba, don haka ma gashi da yayi addu'ar gashi shine sayyidul khalqi ajma'ina, ga kuma sadatul awliya shugaban waliyan Allah gaba da duniya sahabbai kenan, amma tare da haka wato Ubangiji bai ansa wannan la'antar da suka rokawa irin Safwan ibn Umayya ba da sauran makamantansu, dan da ya ansa musu da musu musulunci. Ina ba da kuna fahimta, ma'ana sai wannan ya nuna kana da dama ka yi roko amma za ka tilasta Allah sai ya biya, to Allah ya kaddara haka ta faru ga annabi dan kar wani ya zo a duniya a rinka nuna shan nace ai addu'ar sa kamar yankan wankaci, Allah ya kariya ne har shi kuma ya rinka barazana ai su kan su ne kaza su ne kaza su ne kaza su ne kaza, duk matsayinsa bai kai matsayin gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin gashin kan manzon Allah ana tabarruki da shi, amma shi ku gaba ɗaya ba za mu yi tabarruki da shi ba, to balantana wani ya zo ya ce wani abu, wato Allah ya tsara haka dan abai wa mutane darasi, ba dan manzon Allah baya da matsayin ansa addu'arsa ba, inda za a ce cikin bayi addu'ar halitta ɗaya kawai za a karɓa
banda shi ba za a karbi ta kowa ba, wannan ɗaya shi ne wa, da shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Allah na tsara ababe cikin hikima, gashi yayi a nan gurin ba a karba ba. Kuma wannan rashin karbar ba ta nuna wato an kaskantar da manzon Allah, ko alama ba ta nuna haka. Abinda take nunawa tabbatar da tauhidi a cikin zukatan mutanen sa dauki fahimtar lallai laysa laka min al-amri din nan shay'un haka take. Dai kenan. Na biyu, idan an ansawa manzon Allah an yi musu azaba ko abin nan din su da sauransu, menene abinda manzon zai rage manzon Allah ko ya kare shi? Shi dai tunda su kai masa rauni yana da cikakken lada a wurin ubangijinsa, sawa'un sun musulunta ko musu musulunta ba. Ina fata an fahimta. Amma idan suka musulunta a sanadiyar da'awarsa zai samu mai ƙarin lada, domin dukkan wanda ya yi kira zuwa ga shari'a yana da adadin ladan mutanen da suka yi imani da shi har zuwa tashin kiyama. Da haka abinda manzon Allah ya rasa na jininsa da ya zuba, lallai ladan da zai samu a sakamakon musuluntarsa ya nannaka wannan. Ina ba ta an fahimta. Sannan ita kanta addu'a ibada ce, wato da zaran ka yi addu'a, yin addu'ar kawai yana tabbatar maka lada, ko an ansa maka ko ba ansa maka ba. Ansawa daban kuma rashin ansawa kuma daban, ba shi ke zuwa. Don addu'a dai ibada ce, tunda Allah ya ce wa qad rabbukum ud'uuni umri astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sai ce ibadati sai da kuduna da annaba da tunda ya ce ibadati, wato amma da ce innal ladzina yastakbiruna an da'awati tunda ya ce ud'uuni, da sai ya ce innal ladzina yastakbiruna an da'awati ko an du'ai, amma tunda ya ce an ibadati, wannan sai ya nuna abinda ake nufi da du'a din shi ne mai ibada. Da haka manzon Allah ya fada cikin hadisin Tirmidhi, addu'a wa kullu ibada. Kuma za ku fahimci wannan cikin faɗin Allah ta'ala, wa man adalla mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'a'ihim ghafilun, wa idza husira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim, kamar yadda muka karanta a wancan darasi, wa kanu bi ibadatihim a maimakon ya ce wa kanu bi du'a'i, inda ya ce mimman yad'u min dunillahi. Ar-rabi'a mas'alatu hudu anna al-mad'u alayhim kuffar, wadanda ake wa addu'ar gashi kafirai ne, amma tare da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala wato ya ce da manzan Allah laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alayhi. Al-khamisa mas'alata biyar annahum fa'alu asya'a ma fa'alaha qalibul kuffar, wadanna mutan da manzan Allah ya musa addu'a da sun aiki wani abu da yawa da shi ka bude musu ba. Na farko shaytanu nabiyyi rauni da tawa annabi, na biyu yasu wadatu yadda suka bude gurin wa minha ila da cikin kalimar التمثيل للبحر تنسكر تقول دوار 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 دقاوي لسا حبيت سكي شهر ما أنهم بنوا أمي تارد سوا يا أي يوم واسو أما دنگن تكا تقري دي بوتا جني بتساس انتو سيا مسلم سكر انك قندوا قندوا دم تلياك حقا أما دنتا هكذا من ذا الله يوانا أدار الله تي لسا لك من الأمر شيء. الثالث مسألة تشبه أنزل الله عليه بذلك ليس لك من الأمر شيء. الله يسكر وعد النبي ليس لك من الأمر شيء. السابعة مسألة تبكي قوله أو يتوب عليهم أو يعذبهم. قد الله يكرم توبة سكوي موسى عذابا فتاب عليهم كرشي سيكرم توبة الناس فآمنوا سكي إيمان. الثامنة مسألة تبكي القنوت في النزول واتو أنا إن القنوت كنا إذا أنسى من نواز تو نواز إتا القنوت نيتسي الدعاء sawa'un ta zanto wata addu'a ke bantacciya ko kuma dai addu'a wata suke da gamammiyar ma'ana. Idan na ce addu'a ke bantacciya, wato ina nufin kamar wadda wannan ɗin wadda manzo Allah ya yi a cikin sallah ne, bayan ya dago daga ruku'i a raka'a ta ƙarshe, ya dago daga ruku'i kafin sujada sai ne, kuma yana yin ta a bayyane da habbai na cewa a zamu kamar wata addu'a ce ke bantacciya. Sannan akwai addu'a wadda take gamammiya wadda mutum zai yi lokacin da wani abu ya faru. Nawazil dai wata musiba ta sauka a gani. To nawazil da suke sauka waɗanda ake musu alkanut, waɗansu malamai sun ce za a yi alkanut ɗin ne kaɗai lokacin da ya zanto wata nazila kamar cutarwar kafirai ga musulmai, da kullace-kullacen makircin kafirai ɗin ga musulmai ya bayyana a fili, to sai a alkanu don neman tsari daga sharrin. Ina ba ta fahimta. Waɗansu suka ce banda wannan ma idan wata annoba ta sauka a gari, ita ma za a iya alkanu shi ne wata kwalara ta sauka a gari, ko ciwon sankarau ya sauka a gari,
ya zama to ciwo a waɗansu kuma suka ce a irin wannan ba za a yi ba, domin ya faru an yi wato annoba a lokacin Umar bin Khattab amma ba a je al-Qunut ba, gashi ga kuma taron sahabbai a lokacin da yawa, inda yin hakan ya zanto wani aiki ne ga mamme sai a yi. Waɗansu suka ce a sai dai a yi addu'a, buɗaɗɗiyar addu'a, amma ba wai al-Qunut cikin sallah da zamu rinƙa yi dan wata annoba ta kwalara ta sauka ko ta sankarau ko wani cuta ba, sai dai a yi gamammiyar addu'a sawa'un cikin sallah ko wajen sallah, amma ba za mu yi al-Qunut a siffar idan limun ya dago daga ruku, yana faɗa ma muna cewa a yi, tunda ba a ga wannan cikin ayyukan wato sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan musulmai na fuskantar wata matsala daga kafirai ko matsatsi ya halatta su, ina fata an fahimta. At-tasi'a, to matsala ta tara, tasmiyatul mad'uwi alaihim fi salati, ambaton waɗanda annabi ɗin ya musu mummunar addu'a a cikin sallah, bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim, da sunayensu da sunayen bayansu, Safwan ibn Umayya, kaga an ambace shi da sunan babansa. Wato abin da malamin yake nufi a nan gurin a ce ya halatta wani lokaci la'an mu'ayyan, la'antar wani mutum ayyananne guda ɗaya, shi matsalar da yake so ya tabbatar kenan. Idan ko ya halatta ka la'anci wani mutum ayyananne, ya halatta takfirul mu'ayyan, kafirta mu'ayyan, domin za ka la'anci mutum ne bayan ka tabbatar da mai kafircinsa. Idan ka ce Allah tsinewa wa da albarka, abin nufi ka kafirta shi kenan. To ya halatta kenan ka ce wani kafiri ne, wani ɗan wani kafiri ne, ya halatta ko bai halatta ba matsalar takfirul mu'ayyan. Kun san malamai na salaf sun yi safari a kai cewa idan kafiri na asali ne, wannan labari kake bayarwa wani kafiri ne ba kafirta shi kai ba, yanzu kace Juju Bush kafiri ne, wannan kafirta shi kai ko labari kake bayarwa, ko kace Obasanjo kafiri ne, kaga labari kake bayarwa ba wai kai ne ka kafirta shi ba, ko dukkan wani kafiri kace masa kafiri. Amma lokacin da wani musulmi yake sallah, yake azumi, yake waɗansu ayyuka na shirka ko na bid'a irin wanda sa'i kafirta mutum, sai kace wani kafiri ne, ya zo nan ba labarin kake bayarwa mai kake bayarwa, hukunci kafirta shi kake. To shi da ake nufi takfirul mu'ayyan, ya halatta ko bai halatta ba, yawa cikin salaf sun ce bai halatta ba, yawa cikin salaf, amma sun yadda idza aqamta alaihi hujja ya halatta, domin idan ka ce bai halatta ba gaba daya, to sai dai mutum ya shafe babin ridda wanda ba zai yi ba, tunda akwai babi na ridda, kuma akwai cewa idan mutum ya ridda za a yi masa haddi na ridda a kashe shi, ashe akwai takfirul mu'ayyan, domin kaifa tawassalta ila annahu murtaddun, kaifa tawassalta ila iqamatil haddi alayhi haddar ridda ba'da takfiri, sai bayan ka kafirta shi, ba dan ka kafirta shi ba da ba za ka hukunta ya yi ridda ba, bala tana ka ce a kashe shi ko a rataye shi, wannan ka alƙali ke ina ba za mu fahimta, alƙali shi ne zai kashe amma fatawa fa malamai ne hujja, kaga ai mu maganar kafirci muke ba maganar kashewar ba, ma'ana kashewar alƙali ne zai kashe ba a bari a hannun mutane, amma tabbatar da kafirci ba fatawa ce za ta tabbatar, sawa alƙali ko wanda ba alƙali ba, a ko lokacin da shi kake alƙali abu zai rikice masa sai ya nemi a ba shi fatawa. Al'asira, matsala ta goma, la'anul mu'ayyan fil qunut, wato tsinewa wani mutum sananne guda ɗaya cikin al-Qunut, ya halatta ko bai halatta ba, yana nufin ya halatta ke, ma'ana ce wani Allah tsine masa albarka, shi haka malamin yake nufi wanda ya halatta. Amma da yawa daga cikin malamai suka ce tunda manzon Allah ma yana cikin yi aka hana shi, wannan nuna ba za ka la'anci mu'ayyan, tunda manzon Allah ya yi an kyale shi sai aka hana shi, laysa laka min al-amr shay'un, wato ba za ka la'anci wani mu'ayyan ba a cikin sawa'un cikin sallah ko wajen sallah, don lokacin da ka la'ance shi ka kafirta shi, ka ba da labarin kafircinsa kana ta la'antarsa, kai kuma ba ka da tabbas ɗin aƙibarsa, mai yiwuwa daga baya ya musulunta irin yadda waɗancan suka musulunta, domin kila mutum zai ta aiki yan aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fa yasbiqu alayhi kitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulha wa inna ahlakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa zira fa yasbiqu alayhi kitab fa ya'malu bi amali ahli al-jannati
kaidan kula. Saboda wannan rashin tabbacin ba za ka ambace su ka ce wa na Allah ya zina masa albarka ba. Ila zai musu zanta gobe ko jibi. Amma a cikin rububi kafirai Allah zina masa albarka. Azzalimi Allah zina masa albarka. Fasika Allah zina masa albarka. Wannan ya halatta. Makiya shari'a Allah zina masa albarka. Amin. Wannan ya halatta. Saboda me? Saboda lokacin da kake yin wannan Ubangiji ta'ala ya san waɗanda la'antar ya cancanta ta fada a kansu, ya san kuma waɗanda ba su cancanta ba. Akwai wanda suke kin shari'a bisa ga jahilci, kila za su samu bayani nan da gobe sai su dawo cikin sojojin kare shari'a. Wannan la'antar ba ta shafe su ba, dama ba ka bayyana sunansu ba. Akwai waɗanda tabbas waƙiyanta ne, zahirin mabazinan, sabiƙan mala'ikan da lokacin da ya zo nan gaba, waɗannan sai la'antar ta hau kansu. Ina ba ta fahimta. Wato kaga sai dai mutum ya yi la'anta kenan cikin rubutu. To kai kuma idan ka ji mun ce waɗanda ba sa son shari'a Allah tsine musu albarka, kar wani mutum ya ce da shi ake. Ko gwamna, ko ɗan kanzagin gwamna, ko ɗan majalisa, ko ɗan kanzagin ɗan majalisa, ko wani sanata, ko ɗan wani ne, kar wanda ko wani ciyama da ya ce da shi ake. Idan ya haka shi wato ya nuna shi ne ba da son shari'a. Mu mu ce ba. Allah tsine masa. Amin. Wanda yake fada da shari'a baya son ya ga tabbatuwar ta Allah tsine masa. Amin. Allah kunyatar da shi. To kaga idan ka ce da ni suke ma'ana kai ne. Kamar yadda margayi Sheikh Abubakar Mahmud kuma Allah ya kansa da gafara da yake cewa idan ka ji an ce wanda ya sallah ba tare da alwala ba kafiri ne. Yace sai mai tayyama yace da shi. Mai hadari ya ce man sallabi gairi wudu ya abidan fahuwa kai sai kaje kai tawama sai kace a'a kaga mai abai hadari ya kafirta ne kaga kai ba za ka ce da kai ba. To kamar haka ne, ma'ana lokacin da ake tsinewa ko la'antar ko Allah wade da waɗanda suke faɗa da shari'ar musulunci, kai kuma kana santa, kana ƙaunarta, kana son cigabanta, ai ba ma zai tarsa a zuciyar ka da kai ake ba. Kai ma in kace sai kace amin, amin Allah wala kai kaga kai ba ruwanka ba kai bane ba. Amma da aka ce Allah tsina wanda wasu suke kada tukarwa ma na kai ne ke yanzu kai kawai kanka ballasa har kawai jama'a zuwa kanka. To wannan shine abin da waɗansu ba su fahimta ba, suke cewa wa anan masallacin mamuna zazzagi ko zagi kowa ba mun taba su kama sunan wani mutum ko gwamna ko ciyaman ko wani ɗan majalisa. Kuma yanzu misali Najeriya tana da gwamna 36 ko 30 nauna ma jihohi ne. Najeriya ce rikicin ta ya sa komai ma sai kamanta. To tana da gwamna 36 sai ka zo ka ce gwamna ka zage shi ko ka tsine mishi sai na nan garin ko na Kaduna ko na Zaria ko na Zamfara ko na Sokoto ko na Borno ce da shi kike. Ya sani ko da na Bayelsa kike ba ko mai sa ya sani ko da na kwai ko kike ko da na Ikiti kike duk ba za su ba. Wace kaga ya saki gwamna to sai waɗansu waɗanda suke son su zuga gwamna sai ce an zagi gwamna, su kuma su ne suka zage shi ba tunda kai da kai sai suka ce da shi kake, ma'ana su suka zage shi. Kaga ya kamata shi gwamna ya fahimci wannan Allah gara da Allah wanda ba sa son shari'a kuma to alhadi ta 10 mas'ala ta 11 qissatuhu sallallahu alaihi wa sallam lima kunzila alaihi. Wato abinda ba sa gane ka da kin shari'an nan fa ba karamin musiba bace billahi allazi hankalinka ba zai kwanta ba Allah. Kuma wannan addu'a da take ka san su mutane saboda jahilcin addini da kuma waɗansu malamai masu ba da addini a hukumance ba a fahimta sai suka ɗauka da an ce Allah tsine maka, alamar Allah ya karɓi addu'ar shi ne kawai a ga an zulo da wata sarka daga sama an kama ka an yi sama da ni ko kana tafiya a ga ƙasa ta buɗe ka faɗa a cikin ɗan garu ne faɗa ka hoye ta zaljalu fiya ila yawmil qiyamati ko kuma a ga an yi wata girgizar ƙasa a kewayen gidanka kaɗai kuma a cikin naka ma a daidai ɗakinka sai su ɗauka in haka ne to la'antar waɗanda suke la'anta ta kama amma ba haka ba, ai yana ta la'anta amma ƙara lafiya yake. Shi ko bai sani ba inda la'anta take, inda la'anta ta fi tasiri shi ne at-ta'sirul khafi, tasiri na boye. Sai kaga yau wancan abokin adawar ya fito, yau wancan abokin masoyin jiya ya zama abokin adawar yau. Wannan nan ne tasirin azzalin da bai yi. Ha ha ha.
wannan ita a cikin wannan babi azzaniya ta ashara matsala ta sha daya jidduhu ba jadduhu ba jidd kokari ke idan ka ce jadd kuma girma ko matsayi wa innahu ta'ala jadd rabbina mattakhadha sahibatan wa la walada sannan aljadd kuma yana nufin kaka wato baban baban ka kenan wajin mai talimi ke cewa bi jiddin la bi jaddin kullu majdin wa hal jaddun bila jiddin bi mujdin bi jiddin da kwazo da himma ne an gane ku la bi jaddin ba wai dan kakanka ba kullu majdin dukkan girman da kake samu kwazan ka ne himmar ka ne ba wai dan babanka ko dan kakanka ba wa hal jaddun bila jiddin bi mujdin kaka ba tare da kwazo da himma ba sai an fada da kai abada tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusa'i ka kaka riga sura kai kuma ya rige kai ko me kake ciki jidduhu sallallahu alaihi wasallam kwazan manzon Allah da himmar sa fi hadal amr dangane da wannan al'amari na addini bi haythu fa'ala ma nusiba bi sababi ila al-junun ta yadda ya aikata abin da saboda hakan ma aka dinga jingina shi zuwa ga huka wa kadhalika law yaf'aluhu muslimun al-an ha kuma da yau mutun zai yi irin wannan abin da manzon Allah ya ajiya aka jingina masa huka kai ma yau musulmin yau in zaka yi sai an jingina ka da cewa Allah fahimtar da mu Allah shi da wato kaji kana son hukuncin Allah yana da dadi kaji baka son hukuncin Allah ba karaman illa bane kana so baka samu daman yin aiki ba kana da dama amma baka son a faɗa wallahi musiba ce to bayan baka so a zuci kuma sai kake izgili kake wasa da abin ka san lokacin an yi wani lokaci da wani mai mulki ya riga cewa duk wanda suke cewa ai shari'an nan ai shari'an nan waɗansu mutane ne masu ɗan ilimin su cikin lokaci suke cokali da ɗan ƙaramin masallaci da ɗan ƙaramin gemu ma'ana ɗan ilimi ilimin da ubangiji ta Allah ya ba mu na Qur'ani da hadisi shine ɗan ilimi da qul huwallahu da takaddar shaidarsa wacce ta kota alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idza qila inna as-sayfa amdha min al-asr sai an cuci takobi idan aka ce ya fi sanda kai ai ba aiwa qul huwallahu adalci ba in aka tanta ta saka da shi da wani mutum ko wani ne a duk inda yake karatu a duniya to ba qul huwallahu ba qur'ani gaba daya sura 114 izu fi 60 shine sai a ce dan ilimin su dai kenan dan masallacin su shi masallacin dakin wane ne mana akwai dan masallaci kenan da kuma dan gemu ita kuma shi kuma gemu sunar waye dan Allah mutun zai wannan bai tuba ya kwashi lafiya na'am billahi allazi in baka tuba kana cikin bala'i a duniya kafin aje kiyama tuba kuma tsakaninka da Allah ka tuba kai istighfari kai da dama kai ji haushin waɗanda suka zuga ka da waɗanda suka saka da waɗanda za su kai ka su baro ka ka ji haushin su ka tuna ranar tashin kiyama yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar wa ma'awakum min-nas tun daga nan gidan duniya ranar da aka ce ba kai su ma ba su ba kai in kuma da aka ce sai wani tuba ma yau kuma wai abinda za su tsoro shi ne duk wanda ya kama wani fa wanda ba Allah ba ya yi ta banza duk taron dangin da kuka yi wa ahlus sunna a garin nan da yan bid'a da yan gwamnati da yan wade da yan dangi da yan mungada da yan al'ada da yan dangi da wane ne har yanzu sunna din ce ta zanto kamar albasar da ake baiwa ruwa take ci gaba take yaɗo ko kuma kuna ƙara lalacewa kuna ƙara lalacewa wannan lalacewar mabudi ne in ba ku tuba ba fatan da muke muku tuba don ku gyara ba ma san ku je kiyama da wannan laifi fatan mu ubangiji ya arzuta ku da tuba fatan mu ku gyara ba ku san shari'a ku zo ku sota kuna mata izgili ku yi istighfari abinda kuka faɗa munana ku maye gurbin su da kyawawa innal hasanati yuzhibu as-sayyi'ati dalika dhikra lil-zakirin kyawawan sai su tafiyar da mummunan da kuka yi ajiye da shekaran jiya dabara waccan duk abin da kuka yi in kuka yi kyakkyawa yanzu sai ya shafe shi manzon Allah ke cewa wattabi'i wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamuha wa khaliqin nas bi khulqin hasan wannan shi muke muku fata amma idan kuka ki sai me ya muka iya da rabu ba yadda muka iya
الثالثه عشر مساله تقول قوله للابعد والاقرب فيد ما الله فدا نفس دنيسا لا امني انك من الله شيئا حتى قال يا فاطمه بنت محمد لا امني انك من الله شيئا فاذا صرها اذا ما الله يبين وان قرر وهو سيد المرسلين لغا شيني شغبان منزلي idan ya bayyana bi annahu cewa shi la yabu ne shi'an an sayyidati nisa'il alamin shine sayyidul khalqi yace ba zai iya wadatar da sayyidatu nisa'il alamin shugabar matan halittu Fatima ba idan ya har yayi haka wa amana al insan annahu la yaqulu illa al haqq wa amana al insan mutum kuma ya bada imani cewa lalle manzon Allah la yaqulu illa al haqq baya fadin abu sai na gaske thumma nazara fi ma waqa fi qulubi خواص الناس اليوم mutun ya duba cikin abin da ya fada cikin zukatan mutan suke yi bantattun mutane a yau abin da ke da miliki bantattun mutane wanda suke da awar malanta ko walitaka ko shebuntaka ba ma wai ga magarin mutane ba ke bantattu ma ga halin da suka fada cikin yau tabayyana lahum tauhid wa qurbatul din sai mutun ya gane me hakikanin addini kuma ya gane lalle addinin musulunci yana cikin bakunta a garinsa amma yana cikin bakunta wanda saboda ba karance shi ta hanyar Qur'ani da bangiji ta Allah abinda muka fata daidai ka ba mu da amin wanda muka kuskure ko shi kuma har sai Allah ka yafe mana amin ka ba mu ikon gane kuskuren mu domin mu ji amin assalamu alaikum dama an ta tambayi ko sai ta tambayi sai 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 Allah ya ba mu da tawa da izinin Allah ka dora ko da da kace wancan san ta fara ai sun ce duka su din ya ce kuma ya ce da duka da cika dokar ita ba sai Allah ya kamu Allah ya sa mu zuwa sai na wala insha Allah.